so makaho ne bai gani da maganai. Daɗin duniya wanda duka so ya so ka ya san kana yi, amma shi so makaho ne bai gani da maganai. Bata gane ita yake so ba, shi kwa ya dage ya kullum yana bauta kan soyayyar ta ya toge. Ita ma da wanda take ra'ayi bai san tana yi ba. Lallai so makaho ne malam na ji na shaida. Kai, ai wannan gayen ɗazu ne a zaune. Bari na sauya tafiyata, kan na je ya rena ni. Domin samarin yanzu akwai su da rainin hankali, don na ga ɗazu ya zuba min ido. Kai, gaskiya da nan kyakkyawa ce, domin tun da na kalle ta burge ka duba irin tafiyar da take yi kamar wata hawainiya. Anya ba zan ji na tankare ta ba kuwa, domin gaskiya ta tafi da zuciyata. Kai, wallahi ya biyo ni fa. Amma in ya zo min magana zai ga wulaƙanci, don ni ba sararsa ba ce wallahi. Ko dan ya ga ɗazu ya bige ni ba masa magana ba. Allah ya sa ya zo ya min magana sai ga wulaƙanci da ni. Kai, gaskiya ba zan yi wata magana ba, kai in je ta wulaƙanta ni. To ai kuma ban san daga ina take ba. Kawai bari in je in same ta. Ya dage ya kullum yana bauta kan soyayyar ta ya toge. Ita ma da wanda take ra'ayi bai san tana yi. Kai, ina wannan ina ta yi kuma sai ka ce in jina? Gaskiya ba zan taɓa barinta ba.
ka duba wani kyakkyawan saurayi a zaune, ina ma zai ce yana suna da na ji daɗi, to amma ya zan yi na burge shi ko Allah zai sa ya ce yana suna. Ka duba wata ƙazama ko kwalliyar ma bata iya ba. Ta fi su wani kariya take yi aikin banza. Kai kamar ban burge gayan nan ba fa, dan na ga ko tani baya yi, to amma yanzu ya zan yi na shiga rayuwarsa. Ai kuwa dole na yawaita bin layin nan, domin dukkan alamun unguwarsu ce. Kwarai kuwa haka kawai zan yi. Daɗin duniya wanda duka so ya so ka ya san kana yi. Kai harara ta yake yi fa, gaskiya dole sai na yi da gaske, muddin ina so na mallake shi. Ai kuwa bin layin nan ya zama dole a gare ni. Tabbas hakan shi ya fi dacewa a gare ni, domin ba zan taɓa barinsa ba wallahi. Wanda take ra'ayi bai san tana yi ba, lallai so makaho ne malam na ji na shaida.